أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما خرج أبويكم من الجنة ينزو عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إلا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري. باجي اي تو داما اي وتاي قرينتا بي كان ابين نان دم با وهل العقده من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الامه المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi gwani mai don dare da asken rana da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allah ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na alqur'ani dake kofar sauri madan komi ba sai dan tunatar da kawunan mu haduwar mu da mahallicin mu shine Allah din da littafin da yafi karfin kwatance a gon masallata da an ambata kowa ya san me ake magana kansa. Amalan ya muna karatu a suratul a'raf haka nake tunani a cikin sura ta 7 a aya ta 70 da 27 a shahina 153 a cikin hizb na 16 inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira bani Adam ya ce hakika mun sabkar gare ku sitira wanda za ta rufe tsireci a gare ku. In dai sitira ce wanda za ta rufe tsireci na maza ko mata, to umarni kau daga Allah to ayi ta isassa, ayi ta isassa ita sitire, to ita ce mai karewa daga tsireci. Wannan shi yafi inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma yana daga cikin ayoyin na Allah subhanahu wa ta'ala mai yiwa mutane ko za su wa'azantu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kira ya ce ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Adam, la yaftinannakum ash-shaytanu, kada shaytan ya fitine ku, kama akhraja abwaykum min al-jannati, kamar yadda ya fitar da iyayenku Adamu da matarsa daga gidan aljanna, yanzau anhuma libasuhuma, ya bisilar da ta sanya suturar da ke jikinsu sai da ta zube aka hiddata, liyarayhuma, dan a nuna musu sau'atihima tsirecinsu. Innahu shi shaidan, yarakum yana ganinku, huwa shi wa qabiluhu da jama'arsa, min haythu la tarawnahum, ta inda ku ba kwa ganinsu. Haka Allah ya ce ku ba kwa ganinsu. Amma mutum ya zo ya ce shi yana ganin aljani ko shi yana ganin aljana ko har ma ya auri aljana, suna da ƴaƴa da Abdurrahim da Abdurrahman da Abduwanene da Abduwanene ƙarya yake ba ganin aljana. Mutane ku waye, Qur'ani na wayar da kan al'umma, kuma ta wannan hanyoyin ne ake bi
ake halakar da al'umma wai da an ce mutum yana auren aljana kaga mutane har tashi ake ana tahiyayya zuwa wurin shi to in ya auri aljana bisa ga kaddarawa in ka je wurin shi ya muka mi ya baka mi ba a ganin aljani inna ja'alna ash-shayatin awliya'a Allah ce mu muka sanya shedanu su zama masoya lilladina la yu'minuna ga wannan basu imani ba duk wanda kaga yana mu'amala da aljannu wai su ne yake zuwa yake kaza ta Allah ce wannan ba masu imani bane ba gaskiya ne masu imani ba ruwan su da wannan abubuwan Allah ka tabbatar da mu cikin masu imani sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma cewa wa iza fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha abana wallahu amarna biha Atakuluna alallahi ma la ta'lamu To inda kake gane cewa kamar abinda Allah ya ambata ga waɗanda ba su yi imani bane ba shin da aka tashi shine auren aljanna da suka tashi kure shi suka hada mai ɗan jarida ya musu barazana ya ma wannan sarka ya ma wannan waye ya ma wannan kudi To sai gashi ranar da aka zo aka yi ta 10 by 10 da wasu a Kano kasan Kano abu cewa ta hada komai akwai ta kadara diya da kake tunanin Kano komai ka zo da shi an hika a gamman house din da aka zo aka turo ma'aikatan cikin ma'aikatan wani ya zo gaban shi aka yanka takarda ye wani su dabarin shi ya far kawai sai kudi 1000 shi mai auren aljana aka bi hanyoyin da dai da kanshi yace tsakani da Allah ƙarya yake magana auren aljana ce ƙarya yake ba wani magana aljana da yake aure yace to ina wannan ƴaƴa naku da Abdurrahman yo to inda aka ce ba aure ina magana haihuwa babu to sanan matarka da tace i tana kishi da aljana ranar girkin ta ka zo wurin ta ranar girkin aljana kuma ka tayi wurin ta kun ba ku taba fada ba da ita ba waye da sanu to ita wannan magana da matar ta yi kuma ina wannan magana yace a ita ma ta yi ne don ta gyara mu tukunyan mu kawai kaga abin duk dori ne amma shi kanshi da ya ga an yi abin da kanshi yace wato kai sai na koma makaranta yace ni fa murza ta kadan nan ta kawai ta koma kudin nan yace gaskiya na gane cewa akwai sauran aiki yace wallahi sai na koma makaranta Allah ya sauke duk wanda za ka ga yana mu'amala da maganar aljannun nan maza da mata musamman ma mata da an dan kada abin da aka an kada musu ganye abin da ya shafi aljanna habba shikenan ai aljanna yake aura kaga daga nan hawo mota yake a tai Kano kuma shiri ne iska ne kawai wai asalin abin uwar shi ta zo ibar rijiya ruwa rijiya kawai sai kuce fara wajen shi karshe nawa yana kawai yana cikin rijiya wai sai ran nan aka ganshi wai a ce wata aljanna ce ta aure shi ta dauke shi ta rene shi to ya aljanna ce yanzu yake aure kuma ta kan dauke shi aje Saudiya cikin ɗan lokuta kawai da ta ce rintsi idan ka da yarin tsaye kawai suna zama shahar Mansur shahar 60 shahar waye duk irin kuma ka je hada wata hotel wasu wuraren Madina suke yake ambata su kuma yana cewa maka suke kada da baka sani ba in ka zo ba shikenan ba dai kawai aljanna ce tana kai shi kawai ko ina duk ƙarya yake ne alaji magana aljan suna can bangaren da Allah ya ci kuma aljanu gaskiya ne akwai su ba wai mun ce babu ba amma wai dan adam ya ce yana ganin aljana yana auren alƙarya yake gaskiya ne Allah ya ce wannan abin yana faruwa ne lilladina la ga waɗanda ba su yi imani ba wa idza fa'alu fahishatan duk sadda suka aikata wata alfasha idan ka nemi musu nasiha ka nemi musu gargadi ka nuna musu haka ba daidai bane alu wajarna alaiha aba ana sai haka muka tadda iyaye da kakanni nayi wallahu amarna bin Allah ya umarni su je ka kuntar da iyaye da kakanni nayi to Allah ne yace ai ba Allah yace ai ba kai akin banza ne gaskiya inna Allah la yamuru bil fashai Allah baya umarni da alfasha ataquluna ala Allah ma la ta'lamun kawai wannan kuna zuki ta mallaune kawai kuna fadi ga Allah ne abinda shi Allah baya da masaniyar cewa ya bada doka ai haka gaskiya
ba Allah ne yace ai ba to wannan wani abu ne wasu mutane ne kawai suke yin abubuwan su na ganin dama kuma ake samu marasa ilimi na biye musu akwai abubuwa da dama wanda ko da hankalinka da iliminka in akai wani abun sai an tayar da tunaninka amma idan ka tsaya ka dubi aya ka dubi abin da Allah ya magana to kuma sai ka hita daga dukkanin wani daurin da ake yi Allah ya ƙara tabbatar da mu sai wala mara rabbi bil qisd nagode wa qimu wujuhakum inda kulli masjid na'am wa da'u mukhlisina lahu dina kama bada'akum ta'udu gaba mana modibo tarikan hade wa tarikan haka alaihim dalala innahum awliya'a min dunillahi wa yasibuna annahum hutadu kun ka gaya ma mutanen duk duniya ka ce shi wa Allah kul amara rabbi bil qisd Allah yana umarni ne da ai adalci Allah yana umarni ne da ai adalci wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin ku tsayar da huskokinku a wurin kowane masallaci wa da'uhu ku ta kiran Allah mukhlisina lahu dina ku tsarkake addinin ku ga Allah in dai Allah ake yi ma in dai bautar Allah ce kar ka ƙara ci a sai masallaci kaza in dai masallaci ne wa annal masajida wa annal masajida lillahi na fala tad'u ma allahi ada shi masallaci inda duk aka gina aka ce na Allah ne to da an tashi sallah shi kai sallarka ba mai masallacin nan ke an saba ba shi da ya gina ba ba limamin da ke sallah ba a'a Allah ake bauta in ka yadda yake bukata ya karba kawai inda ka je kawai ka je ka tada ana sallah da alwala ya alwala ba ai ba alwala ya alwala da alwala shiga ciki kawai ai sallah ka kama gabanka masallacin na Allah ne to shine Allah subhanahu wataala ya ce ku tsaya da huskokinku wurin kowanne masallaci wad'uhu ku ci gaba da kiran shi Allah mukhlisina lahu dina ku tsarkake addinin ku ga Allah kwata kwata duk abin da ya samu na shirki ko wani abu ku kakkabe shi ku rabu da shi kama bar'akum ta'udun kamar yadda ya kage ku kuma haka zai mayar da ku da ba ku aka yi ku kuma za a waye gari ba ku to zaman mu lahiya mu bi dokar Allah Allah ba mu ikon bin dokokin to ta dalilin haka an yi gargadi an yi nuni ga masu hankali fariqan hada wasu jama'a sun shiryu Allah ka taimake mu ka samu daga cikin waɗanda suka shiryu ya Allah ka tabbatar da mu cikin masu shiryuwa Allah subhanahu wataala ce wa fariqan haqa alaihim ad-dalala ya Allah kar ka samu cikin waɗannan al'umma Allah ya ce wata jama'ar kuma kalmar bata ta riga ta afka musu sun riga sun yi nisa sun yi zurfi a cikin kalmar nan ta bata duk irin yadda kake son ka kwatanta musu gaskiya in dai ba ka dangana da hanyar bata nan ba ba sa so kuma ba sa ganewa duk irin yadda kaga suna sauraron ka suna gilgiza kai a'a suna ji dai ne amma maganar gaskiya ba sa yadda Allah kar ka sa mu daga cikin batacci dan tsarkin sunayanka to shine Allah subhanahu wataala ce innahum muttakhidhu shayatin lalle wa inda suka riki shaydanu awliya a da soyayya min dunillahi kuma da bayan Allah wa yaha sabuna suna damani annahum muttaduna su akan shiriwa suke Allah ya ce rabu da su ba magana shiriwa duk wanda ya riki wani kuma da bayan Allah da soyayya ba magana shiriwa tare da wannan bawa ba magana shiriwa tare da wannan baiwa baiwa a kowane lokaci mu tsaya ga irin dokokin da Allah subhanahu wataala ya tsara shine mafita ta masu imani duk wanda yace yayi imani to yayi kokari ya tsaya ga tsarin Allah tsarin Allah nan shine mafita Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai da ganin damarsa da iyawarsa da ikonsa ya dauko imanin nan ya diga maka dan uwa kar ayi wasa dan uwa kar ayi wasa amma ha kuma mu sani duk mutumin da Allah ya sanya zama mai imani ne to kuma ba kada irin mutumin da shedan ke gaba da shi irin wannan mutum duk lungun da zai biya bata aikin ka
wallahi yake in ka tare nan ya rugo ka tare ya rugo ka tare ya ga ba hanya wurin sai ce bare ya canza hanya in ya kawo hari ta nan ya kawo hari ta nan wani lokacin a ci galaba wani lokacin a rage shi da kai da shi bai samu ba kai baka tsira ba kuma gobe ya dawo babar yake ba na ci gare ka mu talauci Allah ya malam kasan shi ma talauci haka yake na ci gare Allah ya malam sai ka dage da addu'a in Allah ya kawo gurumwa ya bambare ka da shi ya raba ka da shi Allah ka raba mu da shi Allah ka raba mu da talauci Allah ka kare mu daga sharrin shaytan shi ma talaucin ba dadi gare ba shi ma shaytan din mugu ne dan in aka baka da shi wani lokaci Allah da ya sauke ba da ya kara ba kara Allah da ya sauke amma da inda imani shi talaucin da ka mutu kana ya samu rahama amma shaytan illal azim in ya kulla ma tsaya duk karatun ka di imanin ka duk dadewar ka kana yi wallahi abin da zai sanya ka zai ka an yi asara Allah ka sauke Allah ka tsare Allah ka tsare mu albarka annabi da alqur'ani bayan nan mai Allah ke cewa maudibo ya bani adam khudhu zinatakum a ina inda kulli masajidin na'am wa kulu wa sharabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin Allah subhanahu wa ta'ala sai kira ayan adam kab gaba daya ya bani adam ya ku ayan adam ya ku ayan adam kuzu zinatakum ku riki adam ku a rika ado a rika kwalliya inda kulli masjidin kowace sallah za a yi inda masallaci za a yi ado a yi kwalliya waqulu ku ci mai dadi ku sha mai dadi shine yace waqulu wa sharabu ku ci ku sha abinda ba a so din an ci an sha an yi ado a tai ayi banna wala tusrifu kar ayi banna innahu la yuhibbul musrifin Allah baya san mabannata Allah kar ka samu cikin mabannata Allah ka hana mana sha'awa ta banna ta kowane janibi indai magana banna ce ta kowane gefe za ta biyo Allah ka cide mu so da sha'awata amma mu lura da irin yanayin yadda zamani ke tafiya ita bannar kusan kamar rinjaye gare ta yanzu maza da mata ga hanyoyi da yahudawa suka kirkiro musamman na zamanin nan idan ka duba mafi yawanci masu amfani da wayoyi musamman manya-manyan wayoyin nan idan ka kasa al'umma kamar su kashi 10 kusan kashi 4 cikin 10 ne ke hakuri ba safanna da wayoyi amma kashi 6 cikin 10 tsakani da Allah mafi yawanci mazansu da matansu da mabannata ne na farko dai ga kallace-kallace wanda kai da kanka ka san Allah ya hana amma tsakani da Allah dan leka miki wannan shine gaskiyar magana kuma duba ha gani duk wani abu da za a turo ko mummunin shi da wani ya ce yace kawai ya san doma shi zai ce ah bari mu gani meye wani ya turo min dole sai ka tsaya ka ga abin nan ko ma meye idan mutun zai koma tsirara haihu uwar shi mace ta koma tsirara haihu uwar ta inda za a turo ma suna tare wallahi duk cike shegin da suke sai ka tsaya ka gani ka ce bari mu gani ka amma dan akwai shafu ba kasan la ilaha illa Allah kai alƙawarin Allah ka gama gani kai ma ka ce bari in tura ma wannan bala'in ai bai kamata ni kada yin ganshi ba eh wani in ya diga ma kai ma sai ka diga ma wani shi ma sai ya diga ma wani Allah ya sauke to innahu la yuhibbul musrifin Allah baya san mabannata to ku sani cewa duk wannan abubuwa da ake Allah baya su shi yasa kowanne lokaci muke cewa ɗan uwa a dage a ci istighfari mu muna ganin hanyoyin bala'o'in yawa suke karawa yawa suke kowa ya sa ido ga ƴaƴanka ki sa ido ga ƴaƴanki duk yadda kake ganin yara da waya ko mun karantarta mafi yawanci in dai suna zuwa wurin masu ɗan computer nan yadda ake dugowa cikin ta wata ke uwa ba a ma bari ki ga abin sai kina cankin saki ciki kina aiki ko kuma kina bacci ko su sa mara sa hakuri sai dare yayi in ba daki ɗaya kuke ba su bude abin su ta kallon su ko kina can kina aiki su suna kwance bisa gado ko saman kujera da an ji ta yake sai a kashi Allah ya sauke
to Allah baya san banna wannan nan kuma gata nan yada ta kawai ake ta yi to wanda kuma su da ansu ya jima ku ba to su data kawai sun yi karatun su na boko sun san ina za a shiga ina za a shiga in an shiga wannan bangaren an gama gani a shiga wannan bangaren a gama gani sannan a koma bangaren da zaka zo ka rubuta ka tura kaza kake so a buɗa ma su tambaye ka ka kai shekara 18 ka je ta shigantaka ko jarini wani in ya rubuta 18 din sai ko me ce zasi wasu ka'ida ce sai an tambaye ka wato su suna ganin in sun yi haka sun hitakin ka kawo shikenan to shi dan shekara 8 wa ya ba shi dama ya je ya saban Allah wa ya ba shi dama Allah ya sa albarka to sannan maza da mata mu lura da irin abubuwan da ake yi duk mafi yawanci banna ta yawa shi kuma Allah ya ce baya son mabannata Allah karka samu daga cikin mabannata bayan wala man harrama zinatallahi allati na'am akaraja li ibadihi wa murana yi ga ruwa ana so sai qul ya lil ladzina amanu fil hayati dunya Na'am. Kazalika nufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala yace qul ya rasulullah Allah ya sa albarka. Kaga mu mutanen duk duniya man harrama zinatallahi allati waye ya haramta ado awa na Allah wannan da aka raja li ibadihi ya fitar da shi dan bayinsa wa tayyibati minar ruziki da kaji gaskiya inde babu kudi babu kudi amma a ci kaza a ci zabo eh inda iko talatalan nan duk a rika yanka su da irin su dawi su su wasu zabbi da wasu waye duka inda iko ka rika yanka duk sati gidanka duk sati sai ga ana dan samun maganin kwadayi in ma ba ikon rika hakuri dole da kaje kasuwa kaita ko caranci ko ba tsari ko dan Musa ko dai ina ka so dan akuya dan tabre kawai a zo a yanke shi a hede mata su hidda kashin a soya su rika iba kashin suna zubawa ga miya tsoka kuma dan an ci abinci ga yana Allah ya ce ba haramun bane gaskiya ne wanda ake bukatar farfisin kifi aje a sawo a zo a ci Allah ya ce ba haramun bane in dai da iko Allah ya ce aji dadi in dai da iko Allah ya ce ai ado gaskiya ne karka ji tsada sutura duk yadda ake sawa kai ma sawo ka sa in ka sa wannan gobe ka cire ka sa wannan jibi ka cire ka sa wannan Allah ba mu ikon yin haka Allah ya sa albarka Allah ya faranta zuciya Allah ya kara mu Allah ya ce wa tayyibati minar ruziqi dukkanin abin da ka sani wanda za a ci a ji dadi to kai ma Allah bai haramta ma ba dan kana mai imani a inda iko a rika miyar tagirage inda iko a rika ma tuwon dawa a yi miyar kuka ta juwake idan ta juwake ta ji daddawa ga wani yajin kanan wurin nan musamman koda ba a sa namun ba shi yajin irin yadda ake yin sa akan samu zabbi da kwalayen zabbi sai a dafa in aka yanke aka fige aka gyara su sai a zo a sa musu kayan yaji sai a zabka su kawai sai a koma sai a zare duk kashin a zare kashin sai a bude tsoka sai a shanya ta idan tsoka ta bushe sai a zo a daka ta ga kayan yaji ga magi ga kome wannan naman sai a hade shi sai a daka ana tankade shi sake zuba a daka a tankade shi to idan aka zo aka ma tuwon dawa ko da ba a samu ikon sayan naman ba wannan tuwon miya ta ji wake ga dan man shanu sai ka dan ebo yajin ka sai ka dan bada akramakallahu da Allah ka jaraba yin wannan yajin amin mana
kani mallan ya ce ga harzin an bara Allah kai mu da kira da imani to dan uwa in babu wannan akan duba kilishi na dabbar da aka yi mai kyau banda wurin kitse shi ma ana daka yaji da shi a hada mai kayan yaji a daka shi ma yana da dadin cin tuwo dumame na daga cikin abin da yasa mafi yawanci su mutanen da za ka ga su damu da komi za a yi da dare da aiki kuma suna da dan yajinsu idan ya zo aka bada aka abin nan sai ka ji abin kamar an yanka zabbin da an ci sai a yi ana shan ruwa sai kato ya ci indomi da wani katon biredi da ruwan shayi da waye sai ga kawai duk haka take amma in dai girkuwa ne kaga kato har kato ya girku a kama aiki ba wani kace nan ce alaji sai masu cin tuwon dawa da masara na alaji da tuwon gero a raba kan karshen indomin nan a indomi wa kai hukeke haka jiki yayi kyau amma ba nagarta kirki Allah kai mala kira da imani Allah subhanahu wa ta'ala ce kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arziki kaji duk wani abin da yake indai mai dadi ne arzikin da Allah ke yi ai ta iba ana ci indai da iko yan uwa idan dare yayi za a kwanta a rika zuwa bakin kofa ana so irin yan kankanan nan da abarba da yan gwanda sai a zo a danyi fruit a dan jefa kankara sai a dan sha sai a kwanta to shi kuma wannan na taimakawa duk sai zaka tashi da safe madadin ka hauke waye kai ta yunkuri ana baban ladan jiran ka nake wallahi ni ma kama nake ci ina zuwa kana ta yunkuri kamar a neman ungozo ma a in kana cin kayan fruit ba wannan kana tashi da ma kana dugunawa sulu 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 ne kawai an yi an wuce wurin kawai sai ka tashi ya bangana wannan zamanin ba Allah kai mu lakira da imani wato wannan zamanin ba a ce a koshi ma har ga wannan yunkurin subhanallahi Allah da sassautawa to wannan adan dan uwa da Allah furka ado ko ya makaranta su kirka wanki su kana gogewa a rika wankewa ana gogewa ana adan Allah ne yace ayi shi ma in kai shi adan wallahi ladaki akwai ai Allah ne yace kai kuma kai abar zama da dutse yan uwa duk mai rukun alqur'ani mai dauka qur'ani ya karanta to bai kamata yana zama cikin dutse ba ko wani lokaci a tadda ka tsatsaf duk wannan abubuwan da kake ganin yan boko nayi alaji mu ne ya kamata a ce muna shi tunda sai yara su yi wanka su sa kayan su masu kyau su dauka qur'ani su zauna a cigaba da karatu da adan da kaji da ake ci da kayan fruit da duk wani abu na jin dadi kul ya lil ladina amanu dama an yi shi ne kawai dan masu imani fil hayati dunya a wannan rayuwar ta dunya in kaga kahirina ci wallahi albarkaci ne yake ci wai daga cin albarkacin wai mutum rage musu wai sun yi kakagira ma sun mamaye abu wallahi daga yau kowa ya zuciya an gama gobe kowa ya je kawai yan kaji ka so kaji kawai a zo a yanka a rika duba raguna ana yankewa ana Allah shiga ta mallam amin Allah ya amsa Allah ya ce khalisatan yawmal qiyama an kebe shi kuma ranar tashi kiyama ha ba da kaga mutum na jin dadi mumini ne zalika mai sauraro yadda ka ji haka nufassilu layati haka muke rarrabe ayoyin mu liqaumin ya'lamuna ga mutane masana rabbi zirni ilma walallama harama rabbi alfawaish ma zahara mina Allah sarki wa ma balana walisma walbaga ya bi ghairi alhaqi sannan kuma wa tushriku billahi ma lam yunzil bihi sulanan usse wa antaqulu ala allahi ma la ta'lamu kull ka gaya ma mutanen duk duniya kar ai shakkar kowa a fada kowa yaji Allah subhanahu wataala yace inna ma harrama rabbi alfawahisha Allah ya faranta zuciya kace Allah mahalicina ya haramta alfasha ma zahara minha wada tabayyana alfasha da tabayyana a ga mutum ya banka sigar wuta kawai tsakan mutane baka jin kunya kowa baka jin shakka kowa kai ta banka mata wuta kana shi Allah ya ce wannan abun ba daidai bane ba wannan ba daidai bane ba a ganka kawai cikin taron al'umma ka doro ma yarinya hannu kawai
baka shakka kowa baka kunya kowa Allah ce wannan abun ba daidai bane a zo a tadda ku kawai kun yi zauna kun yi da'ira kuna karta ko kuna lido ko kuna tata ko kuna dara ma zahara minha Allah ce wannan abubuwan haramun ne bai kamata ba sai Allah ya ce to ma badana wanda ta uyan ma wanda za su shige gida ba wanda ya ji ba wanda ya gani su kai ke shiga suna abin su Allah ya ce to ita ma abata gaskiya ne Allah ya ce walisma da dukkanin nau'i na sako kowanne iri ne a bashi wal baghay sai zalunci Allah bai yarda zalunci ba dan ka hi karhin mutum ko baka hi karhin shi ba ko kina karkashin shi ko yana karkashin ka rika zalunta Allah ya ce bai san haka bi ghayr al-haqi ba tare da ya cancanci a ce an yi hakan ba wa an tushriku billahi da hada Allah da wani da hada Allah da wani da hada littafin Allah da wani ma lam yunazzil bihi sultana wanda Allah bai saukar da hujja ko dalilin ayi hakan ba wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamun da mutanen da ke zauna suna ta gindira ƙarya suna ta inji Allah suna faɗi ga Allah abinda ba su da sani aka kawai mutum ya dingi shashakota kawai batannina ba kawai kuma da ya bantalo ce inji Allah una tare da mu una sallah ko baka sallah inda kana kai inna lillahi da Allah sarki malam bahari haka kawai ya diga mu wannan abu kawai naga wani tsuna wai kuna tare da mu inda kuna tare da mu kana sallah ko baka sallah to su sai sun baka aljanna shi tsohon narsa wai wani lungu ya bi ya samu ta aljanna amma dai wannan aljanna ba ta Allah bace kai ka san wannan aljanna wallahi ba ta Allah bace wanda kai an yi lokacin da baka kai ka sani an yi lokacin da mahaifan da suka haife ka bas kuma kai kana da yakinin cewa za a yi lokacin da yanzu kake faɗa irin wannan maganganun nan gaba kai ka san za a yi lokacin da babu kai to duk mai irin wannan matsayin bai kyauta da aljanna bai matsayin wannan matsayin bai cewa zan saka wuta dan ba taka bace ba tashi bace mai wuta mai aljanna shine Allah shike ba da umarni na ayi addini in an yi sakamako wanda yake kyawa akwai aljanna wanda ya mumuna akwai wuta Allah ka kiyaye amma dai ire-iren wannan maganganun ayi hattara da yin su ayi hattara da jin su ayi hattara da bin masu yin su idan ka ba a bari ba har aka hadu da Allah za a ga babu kyau fada ita ce dole dole yadda ba ta zama dole ba domin in za mu fada dole in sautin ya kai ga kunnan ka ba ta inda zaka kare shi to amma dauka ba ta zama dole ba amma kuma in aka dauka to kuma za a amfana Allah ya sa albarka Allah ya sa albarka kuma Qur'ani ya sake cewa ya ya modibo wa li kullu ummatin ajal haka yake fa iza ja ajaluhum la yatakiruna sa'atan wa la yastaqdimun sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa li kulli ummatin kowace al'umma da ka gani na rayuwa bayan kasa ajalun tana da lokaci kowace al'umma da ka gani tana rayuwa bayan kasa ajalun Allah ya ce tana da lokaci da wanda take bin Allah da wanda ba ta bin Allah to tana da dai lokaci to shine Allah subhanahu wataala ce fa saboda haka idza jaa ajaluhum idan dai lokacin yayi wallahi dan kana bin Allah dan kana bin Allah kyautatawarka kaunar da Allah ke ma la yastaghfiruna sa'atan wallahi ba zai iya jinkirta ma minti daya a ce yau lokacin ka yayi amma irin yadda kuke dadi da Allah baka saban shi baka saba alƙawari baka cin amana kullum aikin ka karatun Qur'ani sallah istighfari salatin annabi kyautata mu uwa da kyautata mu uba makota duk kowa kai in dai laihi ne baka taban shi ba a duniya duk irin yadda kake yin wannan lokacin da Allah ya yaba ma wallahi lokacin yayi bai kallon wannan addinin bai kallon kyautata ka bai kallon komai naka wallahi kawai ce zai taya da kai gaskiya ne da kyautatawar da kauna na sanyawa a bar mutum da yanzu akwai annabawa bayan kasa gaskiya wala yastaqdimuna kuma in lokacin bai ba wallahi diyar da kake zina diyar da kake luwadi
diye da kike madugo diye da kike fusadi bayan kasa da rayayyanki da iya shegenki da kundun uba duk irin abin da kike yi billahi allazi Allah bai kashe gidan wannan bannin iske ah idan da annana sa kashe mutane ɗan kidnapping din nan ta daga sun kare yanzu iske zo su fasa gari su kashe na kashewa su kwashe dukiya gobe ma su dawo a kama yarka gabanka matarka ai amfani da ita ba da zaka yi to da wannan bannan na sanyawa da an yi haka nan a kashe mutum ra'ayin su tunda sun kare iske Allah ya ce wala taqdimu don wa lokacin bai yi ba ka sha giya ka ci naman mutum ka yi rawa a kada ma rawa da kokon kan mutum kai iya duk wani abu da kaga dama kai kai da kuwa sama a ce da wa kake kace da wanda ya sauka da Qur'ani da shi nake ce in lokacin bai wallahi ban kashe ka iske wai kai sa kare wai an ce wai wai ta hada kare malam wai har ga mai magana kake ka mun tubu in mutu eh me kake masauri malam ko yayi tub ko bai tubu mutuwa zaka yi inda lokacin yayi malam ko yayi tub ko bai yi ba wallahi sai ka mutu kuma idan ranar mutuwa ta zo idan ka tsina kaf dangin uwaka ne iyakar zumunci su taru bisa gidan asibiti kowa mai tohina tohi mai fada na fada mai kiran likita ce mai ko nawa ne zan amai amai baka zaka ga mun kai san yadda muke da shi ba Allah ya ce in lokacin ya wallahi ka bar duniya gaskiya idan ka lokacin bai yi ba sai ayi barin mota da kai trailer ta hwadi ta nutsa kanka cikin yashi sai ka tashi ka kakkabe kai ka dakka da gudu a ce ku rike shi billahi la ilaha illa Allah sai ku rike shi mai roba roba ma ka sa karam mahaukaci ya malaye zidda ka kai sai ka goggoge ko ka kare kuma ana nan wata nan ka tace kai inda ya lokacin bai yi ba wallahi ba a mutuwa daki ke kama da wuta da mutane ciki in Allah ya sa kwanan ba su kare ba wanda aka jarabta da tuya shi zai toye wanda ma ba a jarabta da tuya ba a gaggaba wani wuri a ce duk sun hita ta taga a ce duk sun hita lokacin bai yi ba in ka lokacin yayi billahi alazim in agutar ta kama kawai da kasan an zuba fitar haka za ta yi wup ta rihe kawai ba mai hita ah da ya so kaddara asara central market mi ke ba ai ba mi ke ba ai ba ba wutar da ake cewa wutar nefa wanda ta tashi shagon shi ta waye da mukullan shi ya buda ya dauki kudi ya tai Kano tai wuf yana buda shagon kawai kamar da ma an tara ta kawai ciki kawai yana jan kaure tana yan ambaliya saman shi ha haba mala to duba ga ja iya jarba inda Allah ya aje ta sai da ya kawo daidai wurin ya shata da adadin duk abin da za a yi asara yace to in akwai mai yin wani abu kuma ina saura kuma ga sojoji ga ɗan sanda ga mobile ga dogaran sarki ga barayi masu kwasa kayan mutane me aka yi ga shugaban kasa dan katsina aka ce to ku zo a ba ku tallafi gwamnati za ta tallafa mu kuma gwamnati duk wanda yazo sai ya ce yana kira da babban murya a gaggauta taimaka mu al'umman nan a gaggauta a taimake su sai aka ce to a zo a yi list a dauko sunayen mutanen da suka yi asara kowa ya faɗa abin da ya asara shi yasa in kaga dan adam ba shi inda ka ganshi kai da ai addu'a ka mu gaban ka wani ya kwashe kayan shi emptin shagon kawai aka toye wani ya ebi rabi barayi sun ebi rabi wani tunda uwar shi ta yi shi bai taba ganin miliyan 10 ba da jarin shi da komi bai taba ganin miliyan 10 ba amma an ce a zo a rubuta kowa asarar da yayi kawai sai mutum ya rubuta shi miliyan 10 ya asara billahi la ilaha illa Allah wani kayan ba su wuce miliyan 3 ba sai ka ji ya zantara wani bai komai ya hidda sai ka ji ya sa miliyan 10 miliyan 8 miliyan 5 miliyan 6 miliyan kaza miliyan kaza ya za Allah ya taimake ku
duk wannan koken da kake ganin ana ta yi kai dai ka kalli mutane kawai Allah ba wai muna jin dadin abun bane ba ko mutane sun yi asara kayan sun kone muna fakin ciki da damuwa ba mu da kasuwar da tauce kasuwar Central Market ban da wurin da nake neman abinci irin wannan wurin amma ina nuna hadarin da mutane suka sa kansu ciki Allah ya jarabce ku to kowa ya hakuri da abin da Allah ya jarabce shi wannan tallafi da aka ce za a kawo abin da ka san kai asara kanshi rubuta adadin kaza ne ne asara in kaga ba ya kestuwa ba ka san ko kaza bane dan kesta abin da ya kamata masara'a sai Allah ya taimake ka to da kai wannan zantarin sai Allah ya barka da zantarin ku iya da zantarin naku ku iya da dubara ku kai dubara kaza ta ma arziki wato Allah ya jarace kai har sai ma ka zo kai kaza kai kaza kai ka ci riba gashi to sai Allah ya barka da dubara wannan shi yasan ya kake gani da yawa za a yi kurin aikin alkhairi sai kaga abun ya gagara ai mutanen ne suke bata abin da kansu ai Shi ma Allah sai ya fidda hannunsa. Ba wai muna jin dadi bane ba, amma muna takaicin irin abin da ya faru ne. Na farko takaici na farko, dukiyar dan uwanka na ci da wuta, kai kuma kana kwasar rabi kana ruga kana kaiwa gida kai ma kai arziki. Ina tausayi ga irin wannan. Kuma uwarka ta ga ka shigo da kayan da ta san babanku bai da shago. Kawai ka kawo kawai ita mata an sata aje shi uba ya zo ya tadda da kawai ya kwaso katan nataliya da shinkafa da meye da turamin atan huna sai ce to wannan din ka ma yara to shi mai gidan meye dan Allah ya za a yi azauna lafiya jama'a ku dubi abin nan da idan rahama ina so dan Allah kowa ya makan shi qiyamul layli sannan an dawo kai da Allah ya jarauta Allah ya ce wala nablu wannakum bi shay'in wannan na daga cikin shay'in abinda yaso shine kawai ke jarabta ka da shi to kuma ita jarabawa duk wanda kaga Allah ya ma to tattara al'amuran mai dawurin shi haka yace alladhina idza asabatu musibatu qalu inna lillahi kawai da abu ya same ka na masifa ita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to kuma mai yin wannan Allah zai same mahita to sai muka zama wani cewa nayi asara ta 800,000 ko nayi asara ta 1,000,000 amma nazo na rubuta 22,000,000 nayi asara ni da kaina da na ambata ka nayi maka kaina adalci na da mu taimakon Allah yanzu wannan abin in aka bani shi je ka kaddara na rubuta 20,000,000 ko na rubuta 18,000,000 ko na rubuta 8,000,000 kuma ni na san abin da ke gare ni jari na daka da waje bai wuce 2,000,000 ba na rubuta 8,000,000 shin sai aka kawo 5,000,000 aka bani saboda Allah daidai ne in ci wannan 3,000,000 yanzu na ina neman albarka ne ina neman tallafi daga gurin Allah ne wannan shine matsalar da mutanen mu muka samu amma ba kowa ne zai harara ya hango haka ba kowa ne zai gano haka muna ƙara jaddadawa ba muna murna muna farin ciki bane da a'a muna bakin cikin da lalacewar zukatan al'umman nan ba masallata ya kamata su yi irin wannan ba ya za a nemi taimakon Allah a samu taimakon Allah ta wannan janibin shi ya sanya sai a ruga anhi wannan sai ce mun mai girma gwamna magana ku saurara za a je a gina muku sai a ruga a yi nan sai a ce nan sai a ce nan sai a ce nan ku dawo wurin Allah duk wannan abubuwan da ku yi ta istighfari a dawo a yi magana ta gaskiya sai a samu taimakon Allah wannan shine gaskiyar magana kuma Allah ya taimaka mana sai Allah yake ce mana yaya ya bali adam amma yatiyannakum rusulun minkum يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا بني آدم الله تياكو يا أن آدم إما يبتينكم رسول شنو كراتمو نا ومن من فسرت ما هكا يكي يا بني آدم ياكو يا أن آدم إما يأتينكم yace za su zo muku rusulun manzanni kuma minkum daga cikinku idan suka zo ya qussuna alaikum ayati za su rika bayyanawa gare ku ayoyin mu irin abin da muke so ayi da irin abin da ba mu so ayi faman taqa wanda diye ji tsoro famanit taqa wanda ya tsara dokokin Allah wa aslaha ya gyara halayensa fala khawfun alaihim babu tsoro gare shi
wala hum yahzanuna kuma masu tsare dokokin Allah in kiyama ta tsaya ba za su yi bakin ciki ba Allah karka sa mu cikin masu bakin ciki wallazina me wallazina kazzabu bi ayatina use wal takabaru anha ulaika ashabun nar ya hum fiha khalidun wallazina wa'innan da kazzabu suka karyata bi ayatina da ayoyinmu wastakbaru anha kuma idan ana karanta ayoyin ga girman kai suke game da ayoyin namu ulaika ashabun nar jam'in wa'innan sune mazauna wuta hum fiha khalidun kuma ana kaddara musu in sun shiga masu dawama ne cikin wutan nan ba za su hita ba Allah subhanahu wataala karkai mana haka dan tsarkin sunayanka bayan nan mai qur'ani ya sake ce mana fa mana zalamu mimma lutara ala allahi kadhiba na'am law kazzaba bi ayatihi use ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum na'am qalu ayna ma kuntum tad'una min dunillah wayyo allah qalu rallu anna sarki wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin faman azlamu Allah ce waye mafi zalunci ai baka samu babban azzalimi mimman iftara ala allahi alkaziba kama wanda yake kirkira ƙarya yana danganta ta ga Allah aw kazzaba bi ayatihi ko yake ƙaryata da ayoyin na Allah ulaika jam'in masu ƙaryata ayoyin Allah jam'in wa'annan da suke kirkira ƙarya suna danganta ta ga Allah Allah ce yanaluhum nasibuhum min alkitabi za mu sarar da su da rabon su a littafi dukkanin abin da suka yi ba za a yi shi a banza ba ata idza ja'atuhum rusulana hal lokacin da muka turo manzanni zuwa ga wa'annan bayi yatawaffawnahum za ta suka musu za su karbi rayukan su alu aina ma kuntum za su tambaye su su ce ina abin da kuka zamo tad'una min dunillahi kuke kira kuma da bayan Allah ina abin yake ina mai ba ku dokar wanda ga Allah na ba ku doka shi yana ba ku doka ga wannan Allah shine abin bauta kuma kun kawo wani abin kun ce shi ma abin bauta ne suna ina qalu dallu anna lananza sim to malaika wa'annan abubuwa babu su sun bata gare mu wallahi sun bata tace to yanzu kun san matsayi na irin wannan wanda Allah ya ambata cikin littafi Allah ta albarka an yi bayani kan hada Allah da wani an gaya muku an yi gargadi iya abin da ke gargadi kan abi Allah abar ƙarya abar cin amana abar yaudara a tsaya a tsarkake zukata a yawaita istighfari a yawaita karatun qur'ani a ci gaba da tashi ana sallah cikin dare duk wani abu na yaudara a bashi yanzu ku ba ku bari ba ga kuma yanzu an zo karban rayukan ku yanzu abinda muke so shaida daga gare ku wa shahidu ala anfusihim ubara shaida akan kawunan ku za a karbi rayukan ku a wani matsayi ne za a karbi rayukan ku annabawan kanu kafirin dan mutun yace to malaika ni dai kafiri ne a dauki raina ina kafiri yace kai yanzu za a karbi ranka a wani matsayi ne sai mutun yace za a karbi raina ne ina matsayin kafir Allah ya sauke wallahi ɗan uwa duk wanda ya raba ka da Qur'ani ya takaita ka duk wanda ya raba ka da Qur'ani ya takaita ka muguwar takaitawa sannan ku yi kokari ku san Qur'ani sannan ku yi kokari ku gyara halaye ayi kokari a gyara halaye maza da mata don Allah mu rika gyara dabi'unmu mu rika gyara al'adunmu mu zage duk wani abin da Allah ya ce mu bar shi mu rika barin sa duk abin da Allah ya umarni mu yi mu dage mu rika aikata ɗan uwa in Allah da muna haka za a ci nasara wannan rayuwar mu kiyaye ƙaryace-ƙaryace ƙarya ta daina hita bakunan mu da yawa in so samu ne a rana ƙareren da za a yi bai wuce a ƙilillige su ba su ma ana ta istighfari ana rage su ana ta yi ana ragewa saboda abin ya riga ya kama mu jiki da ƙarya da rantsuwa da menene da sauransu da sakin layi da cin amana da yaudara da huddodi din ana yi duk dai haka ake ta abubuwa rabi ruwa rabi duci domin rika ragewa ɗan uwa
wallahi ranar da aka zo karban ranka malaika ya tsaye ya ce to shaida sa hannu a wani matsayi za a dauke ka ai kamar yanzu ne irin yanki da nafa din nan da irin barayin shanu da waye da waye duk da ake kamowa sai kaga ana hira da mutum da kanshi zai ce shi kaza ne yace to kai ka ga mu bayani da bakinka inji gimba da wane ne da wane ne duk suna nan suna tambayoyi yace faɗi bayani da kanka shi zai zama shaida a kanka in mun kai ka gaban kotu mutum yace to shi a matsayin shi barawo ne yayi sata shanu kaza yayi kuma dole ka ambata haka to kai nan duniya ma an tsaya gaban hukuma ka bayyana cewa kai mai laifi kaza ne kai bare ranar tahiya kiyama Allah ya turo malaika har ya ce to ga shaida ki shaida da kanka ku ba da shaida a kanku wani matsayi ne za ku tayi annabi kanu kafirina ce to za mu tene dai muna kafure haka nan ya za a yi kafure ce yace to to Allah ya sauke gobe kun ji labarin abinda za a yi mu da mun nan gulburki anan abinda muka faɗi ya zama daidai Allah shi ba mu lada wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah kai mana gafara Allah ka yarda da mu Allah ka yarda ibada mu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya matan mu da ƴaƴan mu Allah kai musu albarka ka albarkaci zuri'an mu ka sa ƙarshen mu yayi kyau ka tuntunu da masifofi balawoyin da ke afkuwa bayan kasan nan Allah ka tsare mu marasa lafiya mu gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya masu lafiyar Allah ƙara amince mu da ita ƴan kasuwan masu jari ga hannu ƙarami ko babba Allah ya ba mu ciniki mai albarka masu neman jarin Allah ka bayar wanda Allah ya maka idan nan ko to Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa Allah na war kabarin sa Allah ta'ala ya sa can tafiye masa nan zuri'ar da aka bari kuma Allah ya mata albarka sauran masu rayuwa da muka rage Allah ka mu arzikin cika da imani ita dai mutuwan nan dole dai ne sai mu mutu ga muna muna rayuwa bayan kasa amma dan diddibara da wayo da hikima da kanoni da duk irin abin da ka iya da tohi da roƙon Allah da duk wurin da ka iya zama billahi zai ba shi ba maganin mutuwa dole sai a mutu to wajibin mu ne mu roki Allah ya taimake mu cika da imani a wannan bawan Allah Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa a masallacin juma'a ma can naji an yi bayanin cewa Allah ya masa kaida ma dahir yayi bayani ayi addu'a to nan ma mallam Ibrahim ya ce ayi addu'a to Allah ya ji kansa kuma kar mu ƙara mantawa da mun rasa wata ƴar uwa a unguwar nan wanda Allah ya ma ka'ida wurin haihuwa ita ma muna ƙara jaddada addu'a Allah ta'ala ya jikanta ya gafarta mata ya nawar kabarinta ya albarkaci zuri'ar da ta bari shi mai gidan Allah ƙara azurta da kyakkyawan hakuri Allah masa canji na alkhairi dukkanin masu rayuwa da muke rayuwa a bayan ƙasa Allah ya taimake mu da gyara halaye kafin kwanukan mu su ƙare idan kwanuka sun ƙare Allah mu arzikin cika da imani Allah ka samu gama da duniya lafiya marasa lafiya mun gira ko asibiti Allah ka ba su lafiya a taron nan namu wanda duk bayar gidanka sai Allah ka bashi wanda yake da shi kuma Allah ya ƙara masa Allah dan tsarkin sunayenka wannan masifu na tsada ta yanayin rayuwa Allah ka sassauta mana Allah ka kawo gudunmuwa Allah ka kawo dauki ya Allah dan ƙarfin mulkinka Allah ka ba mu kuɗi masu yawa masu albarka saboda duk irin yadda aka juya koma abin na sauki kuma in baka da kuɗin kuma ai tsada ne kuma duk yadda ake inda ikon kuma sai ai ta rayuwa haka nan akwai al'umma da za ma kaga su rayuwarsu suna yin ta ne da tsada amma saboda akwai wadata duk abin da nan za ka saye shi naira 10 su can kuna isan shi naira 20 amma ba wani abu ne saboda akwai wadata to mu roki Allah ya ƙara sassauta mana Allah ya ƙara mu wadata Allah kuɗi masu yawa masu albarka malam mutala a cika da addu'a وارزقنا وان تكفر الرافعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين وكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء آمين وقل ربي اغفر لي وارحمني وأنت خير الراحمين يا رب العالمين الله يسعدك